wannan shine a takaice. Wannan kamfanin baya da kasuwancin da suka zo da shi sun zo da shi ne don ɗaga tattalin arzikin al'umma. Magana ta domin Allah, kusan duk anan ba wanda bai taɓa amfani da kayanmu ba, amma ba ku san roman abin ba. To magana ta domin Allah, ni nan gari na ne. Me yasa ya zama gari na? Tun kafin na zo da wannan kayan na san garin nan, ko mutanen garin nan sun sani. Kuma ni kauna daidai gwargwado a garin nan an nuna min ita, ba abin da zan gaya mutanen garin nan sai dai Allah ya saka muku da alkhairi. Na farko abin da aka ce magana a kansa shine taki. Takin nan lokacin da na zo da takin nan NPK ne 2020 plus TE. Bi ma'ana 2020 plus TE shine karfin taki din. Kowa a nan ya san golden fertilizer, kamar yadda Alhaji ya faɗa, ya ce ana sai da shi naira 60,000 ko sama da haka ne? Idan ka je ka duba buhunsa za ga 2010 ne, ko 2015 ko 15. To namu 2020 ne kuma plus TE. Wannan TE din wani abu ne wanda ake ce masa trans element, wanda yake daidaita amfani. Bi ma'ana idan ka sa amfaninka ba za ka ga nan yayi ƙasa nan yayi sama ba, ko da ƙasar ka lalatacciya ce. Ko ƙasar ka lalatacciya ce, idan ka sa gaba ɗaya zai yunkura. Sannan kuma daɗin daɗawa, shi kansa takin yana da wasu sinadarai, wanda sinadaran suna maganin tsatsa irin ta shinkafa, suna magani irin su kato, tagwazarma da sauran irin ƙwarurruka dai wanda za a ga shinkafa tana tsaye ta mutu ta sama ɗin nan. Za a ga haka kawai tsakiyarta ta fara mutuwa gaba ɗaya ta ƙone ɗin nan. Yana wannan maganin. Baya da wannan, mutanen garin nan na tabbatar da kuna noman wake. A wannan lokaci dai na san cewar wake yana ba da arziki sosai, sannan kuma ana noman gero a garin nan. Duk mutumin da yake noma wake, wanda kuke ce masa ɗan 40 din nan, idan ka siyo shi daga hannun gwamnati, ko in ce maka daga ofis ko shago, za ka ga kwana 45 ya fara huda a daidai wannan lokacin. Idan ka shuka shi baɗi kuma zai kai 55, idan ka sake shuka shi kuma zai kai 60. Sannan 'ya'yan da ya baka wannan shekara, to shekara mai zuwa kuma za ka ga ya baya. Haka ne Alhaji? Gaskiya. To shi wannan takin idan ka ɗauke shi sace ɗaya namu kwano 20 ake shuka da shi. Idan ka shuka kwano 20 ɗin nan da wannan takin, to wannan chemical ɗin boosting ɗin da yake yi na aure, tamkar ka dawo da shi sabo ne, kamar wanda ka siyo a kamfani. Idan kwana 45 wancan lokacin ya fara huda, to idan ka gauraya da shi ka shuka, haka zai baka. Sannan duk wani huda da ya maka na wancan lokacin, idan kana da record ko yawan 'ya'yan, za ka ga ya baka fiye da wancan. Dan mai auren da suka sa masa bai kai wanda ka sa masa yawa ba, saboda su a lokacin da suke sawa suna maintaining din kasuwancin su ne, kai kuma kana maintaining din ya amfanin ka zai haɓaka. Baya da wannan, takin yana da maganin kwari, irin wanda base yake yi, irin wanda wannan bush killer yake yi, ba bush killer ba, mai rocket, irin da sauransu dai. Kaga base, duk wanda ya fesa base yana buƙatar huda ne, sannan zai kashe masa karamin kwaro. Amma idan ka fesa imi, za ka kashe wani abu da ake ce masa mantoni, ba zai baka huda ba. To shi wannan, ko da man ɗan ka tarar, idan ka fesa masa zai baka aikin imi din, kuma zai baka huda. Ya ake yi? A nan akwai wanda ba na mantawa, wannan mai riƙon wayar, mai gidansa ya zo lokacin da na zo bare da rani, na zo na tarar da shinkafarsa ta kamu da tsatsa. Wannan yake mun magana, kaga shinkafar mai gidana ta kamu da tsatsa, ina zan samu masa maganin tsatsa kaza da kaza. Na ce ai maganin tsatsa tun da ka samu an same shi. Sai ya ce ya za a yi? Aka je aka nuna min, na ɗauki maganin ma na bashi darajar wannan. Na ce ya je idan ma ya tura mun kuɗin. Ina ganin baya da ya yi amfanin, ya yi masa yadda yake so, sace da wajen 7 ya tura min da kuɗi. Aka biyo da shi ta Laraba aka kawo masa nan. Me yasa? Saboda ingancin abun. Saboda haka abin da nake so da manoma su gane, magana ta domin Allah, duk abin da aka zo da shi sabo, to manoma su daure su gwada shi. Me yasa za su gwada shi? Yanayin da ƙasar take ci. Duk lokacin da aka ce abu ya yi tsada, idan ka ce za ka ci gaba da amfani da wannan mai tsada ɗin, to tsakani da Allah, ko za ka ci ribar za ta zame maka ƙarama ne. Me yasa za ta zama ƙarama? A da taken nan ana sayan sa naira 7,500 ne, ya dawo naira 10,000, ya dawo 12,000, ya dawo 20,000, ya dawo 35,000. A yanzu taki yana kaiwa naira 45,000 yuriya fa kenan. To idan ka auna shi da wannan lokacin da wancan lokacin, wanne ne amfanin ka yafi daraja?
wancan lokacin ya fi daraja. Za ka sai takin da sauki kuma za ka sai da shi da tsada amfaninka. Saboda haka a wannan lokacin manoma sun samu damammaki masu ɗumbin yawa. Amma idan kuka lura da wannan lokacin, ko kayan noman da ake baku bashi da kyar ake iya mai da kuɗi. Me yasa wasu da yawan ku suna jin tsoron karɓar kayan noman ma saboda ba za a mai da kuɗin ba, don mai darajar da abin yi, fetur tsada, kayan aiki tsada. Sannan abin da nake so da ku gane, magana ta domin Allah, pieces ɗin takin mu ƙwaya ɗaya daidai yake da buhun taki da zaka je ka sai shi naira 45,000 ko 50.